wallahi barin gama duk wanda ya zo wuce kai da ka bar shi wallahi kai ma ka sani kaga kana ba makami ka tsaya kana min wani waye duk da baka ban makami mai kyau ba amma za a karewa bari yana tare rika na ga ma Akai da hanya ana mama kai bari sa nan ai wai ya kai kamar yana ci ai kai kai sake shi kamar yana ci ai ba komai ke faruwa ne nan ne me na maka kai caje kanka kofi nace ka caje kanka da abun da nake da to akwai wani abu babu ya kare ka duba gana kai kai cire takalman nan me za a yi da takalman nan kuma ka cire ba ni sandan to ba ni sandan nan kai kai uzu billah uzu billah kai gobe ma ƙar dawa lungun nan ba shi ka ma kawo sannan na riƙe wannan ba dan Allah zai kawo Allah zai kawo in ba da haka ba za mu wannan mun keke ba ha ya ai kallo wanda keke wa ya an buro ba za mu kai shi jin layin wayan can da wannan mu kai ka bari kai ka yawa ga ni na ma na nan zuwa nan buro ba tare mana shi na ji kanka ka caje wannan kai waya da ka ta mana caje kanka ya diga mutum yana neman yi muku dariya ku nemi raina aka ce wanda ka me faru ka caje kanka ba ka ji abin da kake ce ma ne ka caje kanka kai sake ni ka caje ma caje kanka ka sake ni ce ma ko ka caje kanka ha ba ka ji ne ko da ka ta mana barayin nan ne wai zan mu caje ku ne barayi masu satan wai ne surun nan kai ba ga cin ya cika bane bari muna wannan surun da za mu tafi na giya ma kawai wallahi mu ga wani nama ma amma yana kai bari kawai wannan ku da kato ne wannan riga wannan kai bari kawai ai mana kai da ya ga yi ka tsaya aka ce ya ga yi aka ce ka tsaya kai ka tare ka tare ka bi mu sai bai kai ya ka ce ka tare nawa irin ku ne ke ne ba kai dama irin ku nake nema dan Allah ka kawo abun da ka tara dama irin ku nake nema kawo caji wannan ne yanzu kawo dama ku ne kuke bata gari duka yaran mu kuma hana su